a ce albashinka da kake samu a Nijar miliyan guda ne, miliyan guda ake baka farmuwa, ina tabbatar ma in dai a rayuwar da muke a Nijar ne da yanda ɗan Nijar galibi yake rayuwar shi, wannan miliyan ɗin guda da wuya a cikin mutum miliyan ka samu guda 2 ko 3 sun gina gida da kuɗin halal, amma miliyan guda ke ɗauka. Ya yi babban mota da kuɗin halal, da kuɗin ne ku kiyaye kuɗin halal, saboda daga an ce miliyan guda ne albashinka to za ka ɗauki rayuwar ka ɗora ta akan miliyan 2. Ce a vraiment tunda ni juju ne fa bai yayi wa a moto mana c'est pas din mota. To nawa kake ɗauka juju? A mushan jami'a ne ni kaga a ganna ma na shigo a belo, to sai ne karatun sai zube sai ka ɗauki lakare ka ce wallahi a belo na zo na mance formula